labari ya ce akwai wani tsohon aljini da yake zaune a nan gidansa ne. Anan? Anan kuma nake zaune a nan? Aljani fa ba wasa fa. Aljani? Ina ji sai lokacin banza masoracin ofi. Da an ji mun. Saman da muke a nan fa. Dare da rana wani aljani ne zai sa mana tsoro. Ban da shi ba ya kira. Muke sa koran aljani muke yi da wannan. Gudu na ma aljani din banza aljani din wofi. Sannun ku bil adama. Ka ji so wannan kuma ko? Waye bil adama? Kai ba bil adama bane? Sannun ku bil adama. Wa bil adama wai. Shi ba bil adama bane yake cewa bil adama. Wannan inside the red one. Ana hutawa ma nan. Mun bar gari ma mun shigo mun zo jama'a kana so ka kuna biyo za ka bari mu huta mana nan. Huta ka shiga gida ina. Dalilin wannan ji gudu.